Hello, my sweetheart. Wallahi yanzu baby ka ganni yanzu haka ina Abuja na wurin sister na ne. Iya, haba sweetheart. Wallahi baby in 1 month back. Sister na ne ta missing now. Wata na ta missing now sai sa na ce bari in je sai in mata hutu ko da nan. Wai na ba hanya kana roba. Insha Allah baby ina dawowa I'll call back ba. Kowa zan fara kira ba sai kai. I miss you. Hello? Aba baby na a ce ina zaune a gida ina ta jiran ka shiru. Wallahi ni yanzu haka ma ina hanyar Sokoto. Wallahi to shikenan ba damuwa. Allah da inde na kai zan kira ka. Hello, my friend. My friend ya kike. Wallahi yanzu haka kin gani ina hanyar Lagos. Amma yanzu haka ina daidai Lokoja. Yanzu dai kin san me? Ina son ki min wannan farfesun nan mai daɗin tsiya wanda kika saba min din nan farfesun talatalo. No, kin san dama ina saro kayayyakin na to na gida sun ƙare sai sa yanzu haka ina hanya zan zo in saka wani sai sa nace ba zan biya ko ina ba sai na fara shiga gidan ki na ci wannan farfesun talatalan naki. To shikenan my friend na gode. Wai ba kana rosa. Sai na da. Hello. Kai mai taka. Baby. Yau. Ai muna sama ai. Muna cikin jirgini da bayya mu biyu ne tak aka dauke mu daga Kaduna. Kin san me yake faruwa? Ai yanzu ma gashi nan mun tsaya ma wai zamu topic din mai ne. Kin san Rano yana da branch a sama. Za mu dan ƙara mai ne daga nan sai mu sauka. Hai baby, kiji dadi ki baby. Bari mu. Da matsala da bayya. Baby kya huwa? तुम नहीं मेरा रन शाम में करना है रन दाम शाम में कुछ नहीं मेरा हम नहीं जुआ है तो कहा है योगा my love no तुम नहीं baby kake da mu jiwa ban koran jiro ba to ban ai kan wani dawo ka tura ma za ki ganta zan turo miki ka kake da sabuwa ko aha ba baby an mu ba mu hawa su kuma mota kake da me zafi ba matsala sai mu magana ne Shafi'u kai ko bawan Allah ina da tambaya okay dama akwai gidan man jirgi ne a sama wanda bamu sani ba to dama an gaya miki nan hanyar Sokoto ne ko hanyar Abuja ne yauwa nan Sokoto ne ko Abuja da mu dai da ku za a gane masu ƙarya tabbas lafiya lau baby ya kike lafiya lau ya jin daɗi kwana biyu ya ƙasar ku kun san ƙasar na tun da aka yi wannan koronan su ƙasan gaba ɗaya bata man daɗi ba so yanzu visa na ya fito zan je Switzerland zan je na ɗan yi wasu abubuwa so na zo ne nan na ɗan miki sallama kamun na tafi to kin san ina ɗan harkan mai zuwa Dubai da China da London in ina kai mai wajen su na zo ne mu dan yi sallama da ke kamun na wuce. Baby, in ce kai dai kana son wancan mota ba wannan mota bane ake tasi da ita ake kawo nan. No ba ita bace wannan gwabtan kenan. Tana shan gas tana shan kalanzir sannan tana tuka kanta. Ita wannan mota? Yes, dan za mu iya aiko ta kawo maki sako. In kika ganta ka fito gilas zai sauka ki dau sako ki je gida. Baby ka san me? Baby wala mai na ne kare kuma 100k nake so kaga ba za ka ji dadi ka zo ka same ni da wani a kofar gidan nan ba har in yi dara kai sawar shi. Ya za a yi na zo na ganki da wani ba sai na faffasa mai baki ba. Me 100,000? 100,000? Ha ba daga 100,000 zuwa miliyan 10 ai zan iya baki me a ciki. Really? Baby thank you. Kin wuce wannan baby ba. Inda
ki turo min da account ɗinki kawai sai mu watsa miki su kawai ki ji su kawai a yanzu ba fito da waya ba in na shiga kawai zan tura maka da account number ki da miki mun san din thank you baby baya ba da Allah ka ci a friend ka ya goyi zama fesal godiya yawa ba matsala sai mun magana zama fesal godiya kai ya kake kira na fesal ne a gaban ta irin feshin da kai ka taba irin wannan feshin ya rufa mu asiri ne sai ka uwar rufa asiri sai kai karyar da za a kai mu prison wallahi idan uwarwa muka taba ganin wa'annan dubun nan to ai abun sai da packaging kai baka san yayi ba muna ƙarya ce ba gaba ɗayan ta to muna da account ne da yaya muke aro motar nan ta turo mun san yadda za mu mata ba ita ta ce gabi take so ba kakka damu ta turo da account din kawai sai in ƙarya ka ta yawa za mu rabu fa na rantsi da Allah za mu iya rabuwa ni kawo rabuwa ni zaka zuban man da mutunci kadan ni nake yi fa amma ko sai ka shararo tsaya mana ni da kai din abu ɗaya muke a ƙarya ne wallahi ban kai ka ƙarya ba ni da kai wai ka kai mai ina su yi waye Baby za mu wuce kake da kai sauri mana yunwa nake ji ba gida ga kofi ko da gurin baya ina gaya ma billahi da su matan da kaf da kake gani in suka zo suka gama a halin da muke ko sun gore na amma gaskiya za ku bani kuɗi na fa domin wancan karin kuka zo kuka sha ba ku bani ba yanzu ko kuka sake zuwa gaskiya ka tana sai ku bani ba ka da hakuri wallahi in muka haɗa ma kuɗin ka ma suka yi wa kaman kayi adashi ne wani tarawa kuɗi na nake so bayya ai taimaka mai muke da muke zuwa nan muke shan shayi wallahi shi yasa na so mu je bakati wallahi kofin shayi ɗaya dubu wallahi tallahi ka duba fa wajen mai shayi muke zuwa shan shayi zai raina mana hankali sai ba girma muka kankaro ma ba ka san mu suwaye ni ba ruwa na da ku suwaye banzaye ne ku tunda da kuna zuwa ina ba ku bashin shayi ina za ku bani bayya ka san wa take kira nan wace ce ayawa ce ayawa me 100 wallahi an kada mata baby shine GT me 65 66 39 okay to wallahi ban gani ba ban gani ba hello zan da gi mai ralar ki a kuma rai fataliya ya hamda lamba is please also try again later abubuwan sun yi yawa ne ai da ta kuma baby ai an ba ki damu ba da kin koma gaskiya sai na raka ku har wajen mota haba baby mun gode banda ma gargada a layin ma motar mu sport ce ta yi kasa ai da mun da ita za mu zo me a ciki haba baby mun gode a ni gaskiya mu je raka ku dan taka muku bar mi selfin karshe baby sai ki wuce a ni gaskiya sai na raka ku wajen mota to tunda kin matsa kai bayya mu je to ya za mu amma fa layin nan fa akwai yan daba yan daba ko yan takobi ne mu da bindiga muke yawo har bai su kawai za mu yi minti nawa ne shi yasa nake ƙara saka saboda kai jarumi JB kenan yan daba banza wasu waye yan daba ha ba mu da bindiga muke yawo harbi za mu yi kai baka san gayan nan da muka harbe mu kafan nan ba ba ka dan bani mana in kunna nawa ka san kalanzirin leta na ya ƙare kai ku kullun shikenan ba za ku iya yi tsina nama kanku abin arziki ba ko ai yawa ne fa ku daina mana hayaniya Allah wallahi ya za ka dinga magana da shi bayan ka san ya ci kai tula boye dan miƙo min kila nan don Allah ni ma dan fila kai matsala ta da kai faro babu ruwanka mallan in na baka Allah ya tsina me haka nihi ana tare babu amana to shikenan iyakar ta dukka ce baka bani in ni samu ni wayan hana ma kai a sakwatan ma fa mu wayan iska ne tarbi fa nake da kunni kai attakwali ma gaba dai shugaban masu cire kunnan duniya iyakar ka kenan ka cire kunne kai tarbi oga a wani su gayu da wata cila shikenan dama neman su nake yi kai baka gane wayannan ba baby ya dai
Ya kike ne ya jin daɗi. Sannu ya kwana biyu. So wallahi ba na ƙasa ne na ɗan kakkashe wayan ina Switzerland. Sorry, me kace Switzerland? Wallahi Switzerland. Baby gayan naki yana zagaya kasashe da yawa. Wallahi shaf na maza na ɗan koshi a mota saboda kin san yana zagaya garuruka da yawa. So in Allah ya auren ku zaki ga gari da yawa irin su Chennai, Bangalore, Hyderabad, Pakistan, Afghanistan kuma funafunai irin na India irin su Guru Mahaguru zo kaya don ki baraka raban international Kladi wanka Kladi Binak Balawan art. Ai ka san dole a dan funfa ai. Wallahi. No kake damu. Kake samu matsala ai. So ya haka ne wai a yawa ci mana. Kin gama da wannan kwamusa. Ha. Wannan daga ina kuma? Dube shi. Kai. Wace ai kama da barayi. Yi bukatun wandan shi yanzu haka buhun shinkafa yake yawan sata yana sawa. Tunda shinkafa ta yi tsada. Da Allah bari in ganshi minti biyu kawai zan ganshi ba wani dadewa zan. Haba wannan garan? Baby ya kike tara mun irin wa'annan dube shi ba dube shi. Duba kayan da yake sawa ba su wuce 600 ba. Duba takalmin shi, duba rigar shi. Kin san nawa ne kayan jikina? Wow. To kin gani wannan rigar baby ina gaya miki kin ga wannan riga a kudin Chennai $10. Wannan takalmin kuma a kudin Bangalo $15. Kin ga wandan nan $30. Da kake rage mun kudin wando ne. Ka san nawa na siye shi a Dubai? $600 na siye shi. Sorry na manta broda na manta wannan $600 ne a Dubai in ya sa shi ma sai wata ko sati bai yi fitsari ba ko kashi. Dube shi ba. Duba kayan shi gaba ɗaya ba su wuce 700 ba zuwa 500. Wai ce ya dai ko dan ban zo da burin ƙaurana ba ne. Ayawa. Jima. Ayawa ya aka yi ne wai. Ko dan ban zo da burin ƙaurana ba ne kike nema ki ya gana a gaban wayan nan. Ɗan ya gari ga. Ai. Ya dai. Wow. Sorry baby. Kai. Kin ga zai nakasa shi sai an kai shi shika. Emergency. Dan Allah ku dakata dukkan ku ni mahaifina yana zuwa yana ganin wannan drama wallahi tallahi fada zai mu. Wannan hannun rodi da kasar Rabok kaman Terminator duk jijiyoyi ya buga mai a kirji a gaban shi haka. Kai. Idan ban ma wan block ta sabon plaster ba Allah ya tsina. Ke. Sorry wai wannan kambuwar uba. Kai motar waya wannan kuka dauko ne. Ina ruwanka? Anya ba motar Alhaji Ira bane ko kuwa? Shiga gida zamu yi magana. Na gwamna road saboda shi kadai yake siyan irin ta. Daga mun in ga su rocket din ciki. Okay zaka sace inji kenan. Barawo ne. Kai. Baby dan shiga gida zamu yi magana a waya. Ta shiga gida kamar je ya jima na. Zamu yi magana. Zamu yi magana, zamu yi waya. Yawa ne ba, ayawa. Kai ni kuke yi wa hawo. Amma always fuck you. Shut up. Muje. Ni gaje cewa sharaf. Ni uwarka ni kace ga sharaf. Kai zab. Kai ni kace ga haka idan ba kai na fi karfin ka fa. Na fi karfin ka wallahi. Kai tafiya za ku da ina za ku kai. Ina za ku kai. Kai ina za ku kai. Dace za ku kai. Kai ƙarya ne wa na kama dama na gaya muku cere na yawo zabo na yawo wata ran za a haɗe babun kore na a gidansu ayawa ka manta ni a ƙofar gidansu ayawa Dan girman Allah madagwal zan sai ma wiwi. Don me ya ga ma baturin da yake da gonar wiwi za ka siyan ma wiwi? Ya hakuri tulu boy. Ka taba gani ya kara wa tulu boy. Kai tulu boy. Ramu ga. Mutum nawa ka tsige wa kai ma? Wallahi yau ga na gaji da cin kai. Hanjin shi nake so in soya. Kaga shege wallahi ban da hanji. Baka da hanji. Wallahi ban da hanji. Wallahi hadda mai sai kai. Ƙarya haka. Hadda mai sai kai. Kai. Dan ma jazo. Yassa. Mutum nawa ka cire kunne ran nan? Mutum 13 da dan ado 15 kenan. Yawwa. Kai malo. Kafa nawa ka cire? Kafa 10 kace in ci na ci 8 sora biyu. To yanzu kaga shi wanga da shi nika a kafa katako gare ni. Wallahi ina loda ma. Lahi alauna cika shi wa zan. Kai. Kai ya kake mun Shege tutu za kai. Tutu za kai dan maza. Kasa ba ka da tarbiyya ne. Kasa. Ba ku da tarbiyya ne. Tashi.
Na ma ga kai ne na ran nan har da cewa wai kana ga yarinyan nan hannuna menene? Wai jijiyoyi go? Wallahi ban gane abin da nake cewa in naje wajen baby aljanu ne da ni mugaye. Aljanu ne da kai. Cire masa. Bara a cire. Bai. Tulu boy a dawo da shi mana. Na dawo Tulu boy. Kai hakuri zan sai ma burkutu Tulu boy dan manzan Allah. Kai burkutu zaka siya mai? Lallai. Duk da tumbin da yaje. Ba master zaka sai mai ba. Kai yana sha wallahi sai ka ci kai ka ce da ma inna lillahi wallahi lalle ina so in yi wazo. To ci wayar ga nan. Ga ta nan. Tulu boy ni dai zan Kai ma ci wayar sa Tulu boy. Allah. Ci wayar wannan. Cire password dan ubanka. Ko gani ana tara ganima baka ce Cire password. Dan ma ya zo ci takalmin sa. Gashi. Ci takalmin gayan nan ka gane. Kai ni ma ina son wanga. To ni ma rigar zanci. To ci. Cire rigar nan. Ni ma cire. Gashi. Wallahi tallahi har da takalmin ga duk da ba su yi min sai na tafi. Tulu boy. Da mota ba suka zo wajen gidan a yaran nan ba. Sun dau motar. Wallahi. Ina motar. Wallahi kai ba motar su bace, motar Ale Ira ne fa. Na gwamna road. Tulu boy ta kone mu. Wallahi ta kone. Ta kone. Kona man mota. Sai mai wanda. Yayi rigima bi ga kona mota ga ƙarya ga raba ni da ayawa. Kawai mu sa alaji. Allah. Wai mu ƙara musu wuta wai mu sa su su gudu. A ta sa su wai to mu raka su mana. To a raka su mana.